Jama'a assalamu alaikum. Kawai da yau abun namu fa in rada ne fa saboda lafiya na ga kina rada? Kai dai ba na so su san da wa muke so mu hira ne. Wata gangano kodin mata. Jama'a wannan karan mun zo muku da babban al'amari ne so mun da maman mamaye za mu yi hirar mu yau. Wato ina nufin babban mama a cikin harkan Kannywood. Kuwa na san za ku so ku san wata mama ce, shi yasa muke so mu gaya muku sirri kar ma wani ya ji. Ba wa so wani ya ji ne, dan haka ku biyo mu domin ku ga da wa za mu yi hirar yau. Kawai ku biyo mu. Ku zo ku gama. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Abubuwa yau ka ne a gidan nan? Wallahi ku Hajiya. Bismillah kai sannu da zuwa. Sannu da zuwa. Yawa sannu dai. Lalle babban bako. Wallahi kuwa. Dama muna dan zagawa ne nace gaskiya yau ya kamata in kawo miki ziyara. Wallahi ta musamman. Shi ne nace mu zo mu gaishe ki. Ka kyauta. Yawa sannu dai. Bismillah. To madalla, to madalla. Sannu da zuwa. Yawa sannu ba. Yawa sannu ba. Ai na zauna zan hada shayi kenan. Sai na ji sallamar ka. To, lallai ki ce mun zo a sa'a. Kun zo a sa'a. Bismillah ku zauna kawo muku. To ba damuwa. Yau shayi da mu za a sha. Da ku za a sha shayi. Alhamdulillah. Yawwa. Sannu. Yawwa. To mama, tambayan da muke so mu fara miki dai shine in babu damuwa. Me kike so ki cimma buri a wannan shekarar? Menene babban abin da ke so ki cimma buri a wannan shekara? Babban dai abin da nake so in cimma buri a wannan shekara, Allah ya ƙara mana lafiya ya kuma sa mu gama da duniya lafiya. Ya sa kuma mutum ya cika da kyau da imani. Amin mama. Babban burin mu kenan. To alhamdulillah. Gaskiya ai babu wani babban buri da ya wuce mutum ya yi lafiya ta zo kuma Allah ya sa mutum ya cika da imani ai ya gama. Ƙwarai kuwa. Gaskiya. Ai wannan amsa ya gamsar da ni sosai. Sannan tambayar mu na biyu shine da wani jarumi kika fi so a haɗa ku aiki? A harkar sana'ata da nake yi. Aini duk jarumin da yake ya iya jarumta, ya iya sana'ar nan, ya iya acting. Ina so in yi aiki da shi kowaye shi. Duk jarumai na ne wanda dai ya iya. Ina so in yi aiki da shi. Alhamdulillah mama. Wato mama na san kin yi finafinai da dama. Na san ki kanki watakila muka ce ki faɗi yawan finafinan ki ba za ki iya faɗa ba. Gaskiya suna da yawa. A cikin finafinan da kika yi su din nan, wani sin ne kika fi so? A iya yawan wa'annan finafinan sin din da ba za ki iya manta ba, kina san shi kuma kowane lokaci aka tambaye ki za ki iya tunawa ki faɗe shi. Ai wannan babban magana ce. To ai duk sin din da aka bani in yi shi. Ai ina son shi saboda ina son wanda aka bani takarda na karanta. Naga cewa yana da abin ya kwanta mu a rai ina yin sa. Kowanne ba da guda ɗaya da zan ce gashi na fi son shi, duk ina son acting din da na yi. Hakan ma yana da kyau. Wacce wani abu ne na mamaki da kika taba gani kuma ba za ki taba manta da shi ba a cikin garin Kano? To ina da shi ba da shi dai wanda dai zan ce na yi mamakin shi ban irin wanda sai wanda aka da mu akan harkar sana'a. Aka hana mu yin acting sai mun fita wani gari mu je mu yi sannan mu zo har na zo akan wannan tafiyar har ne hatsari. Allahu akbar. Zan je wani aiki ne hatsarin mota kuma ta sanadiyar aikin ne tafiya aikin ne. To har dai Allah ya sa da ina da kwana a gaba na tashi. Wannan in na tuna shi tunda har yanzu ina da larura abin a jikina. Ba na manta shi gaskiya. Gaskiya wani aiki ne kenan kuma ina za ku je wannan lokacin? To wannan aiki na Jos ne. Amma a lafiya aka je aka yi aikin. Haka. Allah sarki. To Allah ya kiyaye. Amin. Gaskiya ba za a manta da wannan al'amari. Gaskiya babban al'amari ne wanda ba za ta manta da shi. Alhamdulillah. To tambayar mu na gaba ita ce wannan matsala ne a masana'antar Kannywood da kike ganin ya kamata a mai da hankali a kanta? Matsalolin suna da ɗan yawa kaɗan. Duk da dai yanzu an fara gyara. Amma yawanci shugabancin namu shine yake da ɗan rauni.
saboda da yawa za ka ga abin da bai kamata ba an zo ana dan yin sa yawa kuma yawanci dai waɗansu suna dai gashi nan dai abin da ya tsaya hankali gaskiya dai kam gaskiya ne Allah ya sa mu amma dai kin fi sa hankali akan cewa shugabanni su tsaya akan aikin su don su ga komai yana tafiya yawa shine magana yanzu dai kina nufin shugabancin da ake a masana'antar Kannywood yayi karanci kenan to za a ce ya karanci za a ce bai yi ba amma rashin yin sa din ya dan fi yawa saboda da yawa akwai abubuwan da ya kamata a tsawatar din sai ka ga ba a tsawatar ba za ka ga yawanci suna ta abubuwan da bai kamata ba shugabannin su tsaya akan abin ba zai kuma kaman ƴaƴan kungiya kaman mu kenan members din za ka ga an yi abubuwa da yawa kai ba za ka sani ba kuma a shugabancin an ce akwai shugaba ya kamata komai za a yi a ce ka sani to shikenan idan aka tashi sai a manta da kai ku baran mamu da muka dan dade muna aikin an ce mana mu diddiga kaya ne babban magana a rayuwa me kika fi tsoro game da ita to gaskiya to irin wannan dama dai kana raye kam dole za ka ga wani abin da zai baka tsoro wanda za ka dinga ba abin da yake bada tsoro irin yanzu irin wannan hali da ake ciki na tashe-tashen hankalin nan da yawanci abubuwa dai ga suna duk komai ya riga ya taru ya zama abin tsoro tafiya ma za ka yi tsoron sa kake ji duk inda za ka je kana tsoron inda za ka je wanda da ba haka bane to ka gani shine kawai babban abin da mutum yake gudu to baba kin san cewa mafi akasari wasu 'yan wasa suna da su ma a cikin 'yan wasanni na duniya ko na gida Najeriya ko na Afirka su ma suna da wasu 'yan wasa da suke so wani ma har yakan kwaikwayi wani ɗan wasan da sauransu ko irin sa kayan shi ko irin acting din shi shi ma yi to ke kina da wani wata 'yar wasa ko a India ko a America ko a namu nan Afirka ko nan Najeriya wanda kike santa kuma har kike kwaikwayon wani abu nata ba da shi gaskiya to haka ne ka san su manya ne komai na su da wani ke fan na kanki ne ban da shi to ga wata tambaya to yanzu a ce mutum yana rikida ya zama wata dabba akwai wannan damar da mutum zai iya yin haka a matsayin ki yanzu idan kika rikida wace irin dabba ke so ki zama misali ana rikida ni da misali kirki ana rikida mutum zai iya rikida ya zama duk abin da yake so amma a cikin dabbobi ke a zuciyarki idan kika rikida wata irin dabba ke so ki zama in kika rikida an tunda harka ta zama ta dabba ai ne ba na duniya ma ba abin da nake tsoro irin maciji to ba ke ba ki da wata sha'awar dabba da a ce irin da ana rikida ki zama irin ta kamar su hawainiya ba na so ya ba mamu wani irin abubuwa ne guda 5 wanda kike ganin ba za ki taba iya rayuwa ba in babu su akwai su alhamdulillah kaman abinci ko kuma mai komai ma kuma duniya me biyar dai wanda kike ganin ke kan ba za ki taba iya rayuwa babu su ba to ba zan iya taba rayuwa a ce ban yi sallah ba ba zan taba rayuwa a ce ban yi wanka na sa sutura ta mai kyau ka biyu ko sannan ba zan taba rayuwa a ce ban ci abin da raina ike so mai daɗi ba sannan ba zan taɓa yadda ban zauna a guri na muhalli na mai kyau ba gaskiya mun ga wannan kaga hudu ke kare da gaske mun gani sannan kuma ina son yawan dan tafiye alhamdulillah mama ai tafiya mabudin ilimi ne yanzu ki zauna da kyau ki shirya za mu dan yi wani 10 question 10 second tambaya ne guda 10 a cikin kankanin lokaci guda 10 Allah ba ne mama kin shirya na shirya a tamfa ko shadda a tamfa to ko shinkafa rawa ko waka rawa ko waka gele ko hijabi lokacin sanyi ko zafi ke sanyi damuna ko rani damuna malama ko likita malama kiran waya ko text kiran waya rana ko dare rana shayi ko kunu shayi lafiya amma mama kin ɓata lokaci lallai ma shi nuna mata ga shayin ma mun zo mun tarar da ke ga shayin ma mun zo mun tarar da ke kina hadawa ba to alhamdulillah
magana kowa na kallon lens. Na sani. Action. Barkanku, idan ku kai subscribing wannan channel din zai yaye muku damuwa, bakin ciki, bacin rai, tashin hankali, kishirwa, yunwa, hawan jini, takaici, rabuwar soyayya, rashin kuɗi, kai har ma da cututtuka kamar su zazzabi, ciwon kai, typhoid, ulcer, malaria, ciwon zuciya, ciwon wuya, ciwon hannu, ciwon kunne, ciwon ido, ciwon haƙori, ciwon gwiwa, ciwon yatsa, ciwon kirji, ciwon